Abin al'ajabi. Kamar yadda muka sanar a baya, za mu bayani ne akan wannan halitta ta kuɗin cizo. Wani abin al'ajabi ga wannan ƙwaron shi ne, yana iya rayuwa tsawon wata 6 zuwa 12 ba tare da ya ci abinci ba. Haka na nufin ko da babu jinin da za su sha, za su iya jure yunwa tsawon lokacin da aka bar su a gida ko gadon da suka makale, su jira baƙon da ya zo ci walima a kansa. Ba sa cin komai in ba jini ba, kuma sun fi sha'awar jinin mutum. Ba sa buƙatar gani da ido domin su tunkari inda mutum yake. Kuɗin cizo suna iya gano inda mutum yake ta hanyar bin diddigin ɗumamar jiki ko iskar da mutum yake fitarwa ta hancinsa a lokacin da yake bacci. Suna bin jikin mutum domin suna jin ɗumin jiki da kuma numfashi. Wannan ke sa su isa wajenmu cikin sauƙi da sauri. Hakan ya sa suke iya ganin mutum a ko'ina yake a cikin ɗaki. Kuɗin cizo ƙananun ƙwari ne da suke shan jini zalla domin su rayu, musamman jinin mutane. A rashin sa'a ko kuma in ce a rashin dace, sukan iya shan na dabbobi in har ba su samu na mutane ba. Jinin da suke sha yana ɗauke da wani sinadari wanda yake hana mutum jin zafi nan take. Saboda haka mutum baya gane an cije shi har sai wajen ya fara ja ko ƙaiƙayi ko kumbura, alamar wani abu ya cije shi. Jinin mutum yana ba su abinci mai kyau da suke bukata don rayuwa da yin ƙwai. Kuɗin cizo suna yaɗuwa cikin sauri, domin kuwa mace guda ɗaya tana iya haifar 'ya'ya sama da 500 a shekara ɗaya idan yanayi ya dace. Hakan yasa suke saurin yaɗuwa a gidaje da ɗakuna. Sun fi haihuwa a lokacin da yanayin gari ya yi ɗumi ko ya yi danshi. Misali, a lokacin rani ko a guraren da zafi ya kai 30 digiri, mata a cikinsu suna ajiye ƙwayaye daban-daban a wurare daban-daban, musamman ma a gadon mutane. Kowace mace tana iya ajiye ƙwai 1 zuwa 5 a kowace rana, wanda zai iya kaiwa 200 ko 500 a shekara idan sun samu yanayin da suke so. Abin tambaya, shin kuɗin cizon yanzu suna jin magani? Mu haɗu a comment section.